wallahi ko wannan bidiyon ya dan dade ya kwana biyu. Wallahi ba so ne magana akan shi saboda kawai bidiyon ya je viral ne sosai. Ko abu duk sanin tana da bidiyon sai abin ya ban dariya saboda har yanzu suna magana bidiyon sa tura mishi ta WhatsApp. Wai Nura ya alfa ciki. Wai sai ka ce wata yarinya karama wai dai alfa ciki. Ta haka zai faru. Wallahi al'azim mutanen da suke buɗe fake account da sunan alfa. Wallahi al'azim ku ji tsoron Allah. Kuma abin da ke min abin takeici. Musulmai ne fa yan suke wannan abin ba. Suna zagin ta as a Christian, suna cewa su musulmai ne, amma kuma sai su bude fake account. Wallahi fake account da aka bude sunan alfa ba zai yi rubuta. Kuma ga gurin sacin na suna Alpha Charles Borno ga fake account nawa za gani. Wai sai a bude account da sunan alfa a ringa ɗauko tsofaffin videos da kuma normal video da ta yi akan wani ko wani ya taɓa ta ya zage ta, sai ka ɗauko bidiyon da comment din ta wace din, wai sai a ɗauko wani comment ko a ɗauko ta sticker sai a rufe zage, sai a ɗauko wani malamin addinin musulunci, wai sai a ɗaura hotonsa, wai a ce alfa da wannan malamin take, domin kawai a jawo mata masifa, a tada husuma, a alakanta abin ya zama abin rikicin addini. Kuma a matsayin ka na musulmi kake wani abu, saboda wallahi azim duk fake account din nan babu Christian gwaɗe da ya buɗe wannan account din yake haɗa wannan abubuwan, wallahi azim sai musulmi. Sai a ɗauko, wai saboda an ga mun samu saɓani da ita, wai sai a je a ɗauko tsohon bidiyon ta da ta waƙar tausayi ko na yaudara na soyayya, wai sai a ɗauko hotuna da ɗaura. Ku duba wannan account ɗin ne, wannan account ɗin ku duba cikin saugani complete gaba ɗaya hotunan da ake ɗora akan bidiyoyi. An buɗe fake account da sunanta, ka duba ga followers ɗin account ɗin nawa ne, duk fake account ɗin ba mai followers 100,000 a ciki. Alfa followers ɗin ta nawa? Alfa followers ɗin miliyan kaɗan ne rage. Kai backup account ɗinta karami na malamar mata, kun ga sunan ƙwaya biyu nan, kun ga su za ku ga da dai sacin alfa Charles, za ku ga sauran fake account ɗin a ciki, ga kuma wasu guda biyu da muke follow ɗin juna ita, ƙwaya biyu ne account ɗin alfa a duniya gaba ɗaya. Indian TikTok ne, daga malamar mata kun gan shi, sai normal main account ɗinta Alpha Charles Borno followers ɗinsa ya kusa miliyan, na malamar mata ma followers ɗinsa ya kusa 400,000. Amma sai a buɗe fake account da sunta, a je an ga ɗaura hotuna na, ana ɗora zagi, a ɗora hotuna, a ɗora me, wanda kuke so ku yi achieving ne. Mutane kun sani kuma normally wajen 80 to 70% da suke TikTok ba sa gane cewa wannan real account ɗin mutum ne, wannan kuma fake account ne. So mutum ba wani ya kalli video ba zai duba cikin account ɗin ya ga followers nawa bane ba, kawai shi ne zai ce kun ce ai wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To wallahi azim duk mutum da yake da irin wannan abin duniya ta da suma, ko ya achieve din wata nufa, wai cewa wai alfa tana zagi na, kuma alfa tana zagin musulmai, wallahi ku ji tsoron Allah, Allah sai muku hisabi da ita, duk da ba addinin ku ɗaya ba. Alfa ba taɓa zagi na ba, ko da saɓani muka samu da ita, saboda zumun mutunci da muka yi ita ya wuce ce ta zo ta zage ni. Ga waɗanda suke da buƙatar samun followers, domin followers su ne jigon TikTok, in baka da followers to kana da, za ka mutu yana da TikTok wajen shekara 7 a TikTok amma ko 1,000 bai kai ba. So gaskiya akwai matsala. Mun fito da hanyar da zamu tara kan followers da kanmu da kanmu. Za mu ringa target da mutane akan cikin ana follow din su ma suna follow ba. Haka za mu yi follow domin ka samu followers cikin sauki. Ga mutane ma target din sa kan cikin. Duk sanda ka target din mutane kai follow din su. Yanayin wannan target din ko ba wannan ke sa mutane 15 bane a ƙasa. A normal gashi na kan cikin, ka taba da kan sunan mutum wannan mentioning ne zai bude maka profile din sai kai follow din sa. Duk wanda gani kai follow din sa sai ka zo comment section kai comment da don. Da kai comment da don zaka mutane da yawa sun yi comment da don a comment section, su waɗanda suke yin following da suke share suka like din don din, wasu daga ciki kai following din su, don da ya kai like din sa zai zo shi ma ba account din ka, waɗannan su ma zo su ba account din ka, ga akalla za ka samu followers sama da 2,000 kenan ka kaɗa. Za ku mu zo mu duba wanda suka fi samun yawan like a comment section, wanda suka fi samun engagement kenan, sai su zo mu kafe account din sai samu followers. Batun kuma ka tara followers wai ka samu kuɗi a TikTok, ba kuɗi yake samu a TikTok ba. TikTok ba sa biya sai dan American account, so shi akwai tsarin creativity program road a ciki, wanda zaka je ka cike ka'ida ciki ka saka payment method ɗinka, kana yin post ana kalla kamar YouTube, ana saka maka kuɗi. Shi kuma American account ɗin da wahala buɗe, saboda anan ba zan muku bayani yadda zaka buɗe account, amma wannan kake so yi buƙatar nuna masa yadda zai buɗe ko in buɗe masa, ya ɗauki number na a profile in magana ta WhatsApp ko ya min DM sai yanzu in buɗe masa American account. Kada kuma ta ku mana share ɗin wannan bidiyon domin yan wasu gari su amfana.